yan gada-gada si ta kallon ka ga kanan yanayin gata nan muna a bayan ka ga munan masu girma ku tare nan asuwajinmu Bola shugaban kasar tamu Bola shugaban kasar tamu ga biranen da lodayin damu asuwajinmu ai ta gyaran kasa ya funshe mu asuwajinmu garkuwa zurjalale ya bamu asuwajinmu ga fasaje gwadon gemu asuwajinmu ga fabarzan likita mun samu asuwajinmu ikon Allah sai kallo yaro baya bololo fasin yan kwallo za ku yi murna yan kallo Bola Ahmad dan baiwa dan shi baya gaugawa kafafu domin tsaiwa in ka ji rubum sai tsawa turanci ko turawa gyara zami dan kowa ba ma shakka